Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau kuna tare da zakayi 123 TV, wata tasha ce da take kawo muku abubuwan da suka shafi technology, tutorial na application da abin da ya shafi technology dai da sauransu, da editing da sauransu. So a yau ba tare da ɓata lokaci ba, mun zo muku da wani code mai mahimmanci, mai matuƙar mahimmanci, wanda idan kuka ga wannan code ɗin za ku yi matuƙar farin ciki da samun wannan code ɗin, musamman ma ga waɗanda suke zuwa su sai sakan ɗin waya a kasuwa, wanda za a haɗa musu da kwali, ta yiwu a baka kwalin da ba na wayar ba ne ba. To ga ta yacce za ka gano wato ainihin wannan kwalin ya daidaita da wayar ko bai daidaita da wayar ba, ta hanyar amfani da waɗannan code ɗin da za mu nuna muku a wayar mu. So bari mu shiga cikin bidiyon ba tare da ɓata lokaci ba. Da farko za ka zo ka shiga wato inda za ka sa nambobi. Bayan ka shiga inda za ka sa nambobi, so sai tashin farko sai ka danna star hash 06 hash. So waɗannan nambobi da kuke gani, nambobi ne da ake amfani da su wajen tracking ɗin waya, a gano ta komai da komai. To don haka yau idan misali ka je kasuwa ka siyi waya, to ka rinka amfani da wannan wayoyin, wannan nambobin, domin su ne kaɗai za su nuna maka hanyar da za ka gane cewa wannan wayar ga exactly kwalinta ko ba shi bane ba. So ta hanyar da zai nuna maka wannan wayar ga kwalinta na ainihi. To so muna fatan wato ainihin kun ji daɗin wannan bidiyo da muka kawo muku. Muna fatan sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribing, ku mana like, ku mana share. Kuna tare da zakayi 123 TV.